mita din da ake so a binne doya din tsakanin mita shine nake so a dan nuna mana mita nawa ne, kamar ka ce 5 mita, to 5 mita din zai kai daga ina zuwa ina ne? Ban gane ba, deep din ko kuma space tsakanin daga shuka zuwa shuka? Duka biyu, daga tsakanin shuka zuwa shuka da kuma ƙasa inda zai kai daga can. Da kyau, har man koma wajen doyan. Na wannan shine tambaya na guda ɗaya. Ka tsaya mun da tukuna, za ku kure ni ne? Abdullah, ka ce mitan da ake binne sa 5 cm suka ci, inda aka binne shi a ƙasa, kare ƙasan da aka sa a saman shi kamar rula an ka ɗauka ai in centimeter ne, 5 cm haka, ba shi da wani yawa sosai, ɗan kaɗan ne haka, saboda ba a son ƙasan ya lafto aka ya rufe shi da yawa. Sannan shi kuma wannan kuma ai ba yin shi a gadi, sai dai a gona, ma'ana tun da buhu ne, kowane buhu da ka sa guda ɗaya, to interline spacing wannan ba a consider ga ana, sai dai a gona. Wannan kuma na gonan ban sani ba, sai na bincika. Ana shi ne kamar misali shi dust da a sawa kaji, shi ma ana buƙatar a yi disinfecting din shi ne, ko kuma shi bai da matsala kawai da a zuba da tun da dai duk kafin a sa kaji komai sai an yi disinfecting din wajen da a sa kajin, to shi ma kuma dust din ana sawa ne wa kaji, to shi ma na zuwa da cuta ne ko kuma kawai shi lafiya kalau yake zuwa? Disinfectant ɗin shi kawai zuba shi ake. Maganar na zuwa da cuta kuma ba abin da zai samu contact direct da waje bai samu ƙwayan cuta ba, sai dai ƙwayan cutar wani yakan iya illa wani in baya iya. Shi dos gaskiya ba za ka yi disinfectant ɗin shi ba, musamman yanzu kamar yadda na ce maka disinfectant da ake amfani da shi kamar Dettol, awai Dettol, Hypo, in ka zuba masa na farko ka bashi dan shi wanda kajin ba sa su, sannan na biyu wannan buntin shinkafan ka san ba a rasa ƙananan shinkafa a ciki, to hatta manyan kaji sanda ka canja musu ka sa musu sabo, saboda fitina daga sun kyale abincinsu masu na biyu suna tsince wannan dan shinkafa da yake cikin suna cinyewa, to ka ga ka sa musu wani sinadari na disinfectant da iya ba su matsala, saboda haka shi zuba shi kawai ake, inda ya riga an disinfectant ɗakin kawai in ka kawo shi abu ko zuba shi da kai ka baza. Allahu a'lam. Dangane da batun noma wato na rani, a ji kai magana kan cewa kamar idan mutum yana wato noman tumatir na rani sai kuma aka zo aka yi ruwan sama, da ruwan sama ya buge shi, wato abin mutum zai lalacewa kayan gonarsa baki daya. Ce to akwai wani solution da ake kawo wannan abu wanda ruwa ya buga shi kenan ya tashi aiki ruwan sama? Amsa anan shine babu, ban sani ba. Iyaka abin da ke samun kariya daga wannan shine in kana yi a under nazari, under control environment, amma in dai kana yi a fili baka isa ka hana ruwa bugansa ba, amma in kana yi under nazari ne dama kai kake bata ruwa, wannan za ka iya controlling. Ki bayani akan cewa kamar yadda wannan matsala ya samu haka, wato kamar a ce da daddare ne abin ya faru, to ana su immediately wato suka je kai bayan ruwa, saboda idan aka yi ruwan sama wato wani safi ne ke tasowa da ƙasar wato ki kashe wannan shuka, to ana so mutum immediately ana yi ka je da wuri ka je ka sake sabon bayi, to insha Allah wannan zai kawo solution. Amma masha Allah ka kawo point wani dewa shi kenan ya tashi aiki. kun ji abin da ya faɗa yi. Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Ka gani ma na samu sabon ilimi, ban sani ba gaskiya. Malam tambaya na guda uku ne. To. Na farko, tana sukan zo kasan buhu a jikin shuka, suna cin wani abu ne a jiki? Tana ba sa ci, ko da ke bari ko sai an gama. To sai na biyu, kashin kaji da suke yi na rashin lafiya, idan aka samu shuka yana mishi wani abu ne? To sai na uku. Sai na uku, lokacin da ake saka mai shuka ruwa, akwai wani lokacin da ake samun shi ko kuma ko da wani lokaci da ya sawa, ko da safe ko da rana ko da dare? Shike. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya na farko shine me neman? Nan ya manta tana ba abin da suke wa shuka, ba sa daga cikin
halittu wanda suke illata shuka. Saboda haka dan kaga tana a gonanka ba matsala bane. Sannan na biyu kashin kaji, wato in kaji tana da cuta kashin ta aka sa shuka zai masa wani abu, ba abin da zai masa. Shuka ba ruwan shi da wannan cuta. Cututtuka na shukoki daban, na dabbobi daban. Saboda haka aka sa ita kawai shuka zai rufe ne ya zamo mata taki, ya zamo mata abinci. Wannan shine. Sannan lokacin ban ruwa gace ko? To, based on abin da na sani, ban san ko akwai wani wanda ba wannan ba. Based on abin da na yi da hannuna da kuma wanda na ga ana yi, gaskiya ban ruwa suna iya yi kowane irin lokaci. Depend on lokacin da ka samu dama. Dan barin baka misali da kamar lambun da na je kwanan nan. Akwai masu fitowa da sassafe su yi ban ruwa saboda suna gudun idan rana yi da yawa wasu da su kwashe ruwa. Wani ma fako yake sai cikin dare ruwan ya dan taru ya je ya yi. Wani kuma ya samu da rana yakan yi ban ruwa, kuma duka da ga shukokinsu sun yi ba tare da an samu wani matsala ba. Amma ban sani ba, ilimi tana da faɗi na wani ɗan kaɗan ne, ko akwai wani shukan da aka mata bayi a wani specific lokaci take samun matsala. Gaskiya ba ni da masaniya akan wannan. Wallahu alam. Assalamu alaikum. Yawan malin tambaya shine tumatirin da aka ce da a shuka shi a cikin ruwa. To ruwan daidai ya ne, kuma yanzu ana ciro shi daga inda aka gama rainon shi, ana ɗaura shi akan ruwan kai dai tsaya ne. Kuma da tambaya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan tana tambaya ne akan hydrophobic abu da muka yi bayani, ko hydrophobic noma. Shi yasa na ce yana da kyau da in mutum na da data ɗan yin browsing ya gani. Da ku ga yadda ake yi. Saboda ban san yadda zan miki bayanin yadda containing yake ba. Ana ciro shi dasa shi ake yi. Jijiyan shi yana ƙasa cikin ruwa, wanda ruwan ya kunshi sinadari na nutrient wanda zai dinga zuƙa. Sannan ganyen shi kuma yana sama, kuma babu ƙasa tsakaninsu. Wannan ruwan ita take bashi abin da ƙasa za ta iya bashi. Shi yasa na muku misali da kamar wannan bencin. Da ya zamto alal misali haka amanni haka ƙasa ruwa ne, sama kuma nan shine da aka ga akwai shuka. Jijiyansa na cikin ruwa, kansa yana sama. Ki dan yi browsing, ki sa kawai hydrophobic farming. In da kina so su ki specification ki sa in tomato, da su gwada miki bidiyon yadda ake yi. Yadda ake yin amfani da abubuwa na zamani da kuma na gargajiya, duk da ki gani is very simple. Ba abu ne mai wahala. Assalamu alaikum. Malam, dama ƙarin bayani ke so game da noman citar da kai bayani a kai, da kuma yanayin lokacin da ya kamata a ce an yi noman, da rani ne ko kuma da zafi ne ko. Sai ƙarin bayani ne a kai. Akan menene fago? Noman citta. Noman citta. Malam, damun tambaya na shine ka yi magana akan charcoal. Ka ce da a iya ba ma kaji, to shin da iya ba wa sauran dabbobi ma? Mene? Charcoal, okay. Potassium permanganate. A lokacin da na abin yadda ake noman doya, ta ce mana in an gama a makacin a kwanaki nawa doyan yake ko watanni nawa. Haka. Sannan na biyu kuma ƙarƙashin noman tumatir, an ce mana ana ƙarƙashin soilless sai aquaponic farming. Wato hada a taro da tattasai da barkono za a iya yi wanda wannan. Yana son ruwa sosai. To ba faɗa mana bayan kwanaki nawa ne za a sa wa shuka ruwa ba. Shi ke. Malam, tambaya ta shi ne a bayanin noman doya, ka ce za a yi banji an yi magana akan shuka sa a ƙasa ba, sai dai a buhu da kwantena. To hakan na nufin zallan abu ko kwantenan za a shuka ko kuma da a yi har cikin ƙasan ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda ta ce tana son ƙarin bayani akan noman citta.
gaskiya ƙarin bayanin nan ba zai samu yanzu ba. Ba zai samu yanzu ba. Yawa ɗan wasu abubuwa da na zaƙulo ne na ɗan faɗa a kansu, amma don yi bincike akan in details. Kun sa a cikin abin da na lissafa akwai wanda na taɓa yi na ga yadda ake yi, akwai wanda ni ma ban taɓa ganin shi ba. An karantar da ni a takarda ne, ni ma na riƙe a takarda, kuma cittan yana daga ciki. Sai wanda ta yi tambaya na biyu akan charcoal ko ta ce na yi magana akan charcoal, tambayanta a nan shi na iya ba ma sauran dabbobi ko zallan kaza ne. Kamar yadda na ce charcoal shi a kaji na wani ce amfanin shi yana increasing digestibility ba, a sauran dabbobi yana serving as antidote. Na faɗa ɗazu, yanzu alal misali kaga dabba yana gwada alamun kamar ya ci poison, wani poisonous plant ko wani poisonous abinci dai, first aid din da ya kamata ka mishi a karan farko za ka iya daka gawayi ka sa ruwa ka bashi. Menene alamun da zai gwada maka kamar dabba ya ci poisonous abu? Duk sanda kaga dabba ya yi wani iri bakinsa da fidda kumfa, to sai signing ne da yake gwada cewa ya ci guba. Ina ta cewa poison, ashe da Hausa ne guba. Ya ci wani abu mai guba, kamar yadda a mutum ma yana gwada haka. To wannan yana taimakawa sosai. Sannan abin da na manta ban faɗa ba, yana ƙara lafiyan digestive tract, abin nan GIT. Yanzu kamar a saniya cikin tekun bura da yawa, kafin ka je ka nemo wani abu na gaggawa kana da gawayi ka daka ka bata, yana taimaka. Watan ma in ka bata wannan gawayin shi kenan ta warware kenan. Ko man gyada shi ma duk ana iya bata. To saboda haka shi wannan gawayin ana amfani da shi wa kaji, yana increasing digestibility, taimakawa wajen narkewan abinci. In tana da matsala na digestive tract za a bata. Sannan a sauran kuma yana taimakawa wajen antidote ne. Idan dabba ta sha guba yana taimakawa wajen neutralizing effect na wannan guba din. Sannan kuma ita ma yana taimakawa wajen idan cikinta ya jirkide ko kumburin ciki ko na ba ana iya bata. Sai wanda ta mutuni akan cewa na ce ban faɗa da duk lokacin da doya yake ba, na ce zan faɗa. Doyan kun san shi ma variety ne. Akwai improved varieties wanda sun fi na da, na iyaye da kakannu can da. To akwai doyan da take iya yi ma wata 6. Komai da komai takan yi a wata 6. Amma normally doya na gargajiya da muka sani takan shekara guda. In ka shuka ta, to sai watan da ka shuka ta haka ta zagayo kafin ka girbi, takan yi kaiwa shekara guda. Amma yanzu ana ka samu irin doya wanda suke yi a wata 6. Sai wanda ta yi tambaya akan cewa hydroponic farming wanda ake yin shi, soilless farming wanda ake yi ba tare da kasa ba a cikin ruwa. Zallan tumatir ne? Ba zallan tumatir ba ne, har da su tattasan. Dan greenhouse da na shiga wanda na faɗa muka Mala Alu Farm na soilless agriculture ne, akwai su tattasai da attaru duk a ciki, da tumatir duk ana iya yin su a ciki. Sai wanda ta yi magana akan wata requirement na kokumba. Kokumba yana buƙatar ruwa sosai, amma dai muka ce ba a so ruwa ya kwanta a ƙarƙashin shi da yawa. Shi ne kamar tambayan ta yadda ta ce kamar ya da dinga ba shi ruwan ko haka ne. To abinda shi, kamar yadda na yi bayani, abinda shi baya so shi ne kar a bar shi ya bushe, ya zamto kullun ƙasan shi akwai danshi. Ba wai ka cika mishi taɓo da ruwa da yawa ba, amma ya zamto kullun yana buƙatar danshi a ƙasan shi. Ma'ana in ka ba shi ruwa yau, ya zamto ka je har gobe kaga akwai ruwa, to da ka yi tsallake gobe. Har jibi kaga akwai danshi akwai ruwa, da ka yi tsallake. Sai kaga alamun ya fara ruwan ya ja da baya, danshin ya ja da baya, sai ka sake ba shi ruwa. Saboda shi yana da ganye manya-manya, kuma kamar yadda muka faɗa shi ma yana yaɗo, yana baje waje sosai. Saboda haka in ka ba shi ruwan baya bushewa lokaci guda, saboda ya riga ya rufe samansa. In ka ba shi ruwa yau, da ka yi dawa gobe kaga har yanzu da sauran ruwan bai gama sikin ba. To saboda haka dubawa da ka dinga yi, lokacin da ka tabbatar cewa wannan ruwan ya gama tafiya, sai ka sake ba shi wani ruwan. Sai wanda ta ce doya an yi bayani akan a cikin ɗan jaka haka ko kwantena yadda ake yin shi ko buhu, amma ba yi bayani yadda ake yin shi a ƙasa ba.
kakki manta abin da muke magana kai shine backyard farming ko wanda ake yin shi a gida. Ina ga a gida baki da inda zaki iya yin doya kunya kuma inda kin taba ganin kunyan doya ba zaki yi wannan tambayan ba dan baki saki yi shi ba gaskiya. Manyan kunya ke sosai sai wanda ya iya, dan kana ji da karfi ba kai saka yi ba sai wanda ka iya. To shi yasa muka yi magana based on topic din da muke akai. Shi yasa ban kawo komai ma wanda ya shafi asalin cikin wai gonan doya wanda ake yin shi a backyard farming. Shi yasa kika ji haka, amma asali noman doya da ake yi mai yawa ma high production din shi a gona ne ake yin sa. Kamar yankunan Jos din nan irin su Benue suna yin doya sosai. Dagi je kiga kunyan doya in kika yi wasa aka ce miki tsallaka ma da ke tsallake shi ba saboda tudun sa. Ina ga wannan sune iyaka tambayoyin, wallahu ta'ala alam. Me citta insha Allah zan bincika duk abin na akai. Ina ga nan sharing a group ko bayan an gama to shikenan zan yi bayani daga baya sai a tuna mu insha Allah, wallahu ta'ala alam. Shikenan wa rahmatullah. Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muka faɗi, lalle na ga da yawa yau sun zama manoma, dan na ga wasu already wato cogs in cikin kansu sun fara motsi, ana ta tunani kawai ya za a yi noma. So insha Allah kamar yadda muka faɗa, kowa ya dinga ɗaukan darussa a duk bayanan da ake yi. Idan aka kammala sai ka ga wani layi za ka ɗauka. Kuma daga cikin manya-manyan manufofin wannan program ɗin a yi exposing ɗinka to abubuwan da suke cikin waɗannan abubuwa da opportunities da suke ciki. Za mu ga yanzu sana'o'inka da arena su ɗan su lemun tsami, ɗan su citta, yanzu ka ji irin arzikin da yake ciki. Ni kaina yanzu akwai Maradona F1 ne ko? Na fara dubawa ga abin da zan iya a kai. Dan na ga akwai alheri a ciki. Kuma Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi, mutum yana tsananin son alheri. Shine kuɗi. Dukiya ita ce alheri, li hubbil mal. So kuma dan Allah idan mutum ya ga abin da yake sha'awa, kar ka bari wannan karatun yi sanyi, kar ka bari yayi sanyi tun yanzu. Waɗanda suke da daman da yanzu za su fara yanzu, yau kana komawa gida, shi yasa za a kawo material din insha Allah gobe a raba, za mu sa number mal kuma akai, saboda in case mutum yana buƙatar consultant ne, mutumi na za mu buɗe farm wanda za a dinga biyan consultation fee. Business muke koyarwa a nan. It's a business opportunity. So inda Islamiyya ne ba za mu ce a biya kuɗi ba. A yanzu tun da ya shigo duniyar business za a buɗe consultation firm, ni ne accountant, za a dinga biyan kuɗi. So da Allah waɗanda suke da dama su yi ƙoƙari a fara aiki da wannan. An fahimta ko? A fara ƙoƙari. Kuma na tabbata ko su abubuwa da dan yanzu ma Lukman bai gama ba, lokaci ne ya dan abin nan. In fact yau ba za mu yi karatun littafin skills ba saboda ya ɗibo bayanai da yawa, sai muka ga bai kamata mu dakatar da shi ba. Kawai gwamma a yi da ya muka ga ba zai a ƙarasa ba, aka dakata kuma sai muka ga akwai buƙatan a yi tambayoyi, kada a ce sai gobe kuma tambayoyin a manta. Saboda haka kuma insha Allah dole za mu sake sama mishi lokaci da zai zo ya karasa abin da bai karasa ba insha Allah ta'ala. An fahimci wannan ko? Don haka don Allah waɗannan abubuwan ina maimaitawa, manufar da ta sa ake yi shine mu yi ƙoƙarin mu taimaki kanmu da kanmu, mu samarwa da kanmu abubuwan da za a ɗan dinga yi dai na sana'o'i, wanda mun ji cewa akwai abubuwa da yawa da hatta mata a cikin gidajensu za su ke yi. Daga cikin abin da ya sa muka yi tunanin wannan program ɗin shine, kun san ana yawan rikici a tsakanin mutane. Malamai kullum suna wa'azi sun ce Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku. Wasu kuma sun ce dole mace sai ta fita ta yi aiki. Me abin dole a ciki? Ba dole sai ta fita ba, amma za ta iya aiki a cikin gidanta. Sana'a ga mata a musulunci ya halatta. Zainab matan Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, takan bashi zakka. Sato kudin take
business take yi, yana zaune a gida ya ce ke kina fitar da zakka kina bayar ga mijinki fakiri, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, ita yana cikin su. Ta ce sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta dauki mayafi ta je ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ki bashi zakka ya halatta ci. Sana'a take. Nana Khadija Allah ya kara mata yadda yar kasuwa ce. Wannan stereotypical image da ake portraying cewa wai mu musulmai muna hana mata haƙƙoƙinsu, munafurci ne kawai da rashin san gaskiya. Munafurci ne kawai tsagwaranta. In aka ce maka ka bada definition na munafurci tare da kyakkyawan misali, in ka bada wannan insha Allah za ka samu extra mark. Saboda haka wasu suna surutu su yi haƙuri. Muna so mu samar da yanayin da za a yi aiki da waƙarna fi buyuti kunna, kuma ya zama office ɗin naki shine gidanki. Kina gida, kina kasuwa, kuma kina dafe miliyoyi, baki je ko ina ba. Da haka baki saba wa Allah ko manzon Allah ba. Akwai sana'o'in da bai kamata maza su yi ba, akwai sana'o'in da bai kamata mata su yi ba. Yanzu kai namiji mai alakanka da koyon lalle? Ba ruwanka, wa za ka yi wa lalle? Ba sana'ar ka bace. Ko namiji ko kitso, wa zai yi wa? Ko makeup, baka da alaka da shi, ba sana'ar ka bace. To haka akwai sana'ar da bata dace da mata ba. Akwai kuma sana'ar da ba ita bace matsalar, yanayin yanda aka yi structuring wuraren aikin da wuraren sana'o'in su ne basu dace da mata ba. So a saurara, wannan muna so mu magance shi. Abu na biyu, duk wadatar zucin mutum in bai da sana'a akwai matsala. Baka taba jin wanda aka ce tsabar wadatar zuci shi ko abinci bai ci ba, a ce shi ko yunwa bai ji, saboda ya wadatu da abin da Allah ya bashi, bai ma bukatar abinci. Babu. Zaka ci, zaka sha, zaka yi sutura, zaka nemi inda zaka kwanta, duk kana'arka. To shi ma dole in ka samu sana'a, ko da ba ta kawo kuɗi da yawa, wanda muna fatan ta dinga kawo kuɗaɗe da yawa, don aka hada da kana'a sai ka ga rayuwa ta yi kyau. Abu na uku, su kansu irin waɗannan programs ɗin yawanci yanzu kun gan ku duk matan nan, ni dai ban ga wanda fuskanta yake a buɗe ba. To kun ga masha Allah, ya zamana za ka zo koyan sana'a ne, amma kana da daman ka yi addinin ka yadda ya kamata. Haka muke fata ko me za a koyar, abu ne na addini ko abu ne na ci gaban rayuwa, ya zamana abu ne da za a gina shi a bisa tsari na addinin musulunci. To wannan insha Allah muna fata za a dinga replicating ɗinsa a ko'ina, yadda ko sana'a za a koyar ba za a ce a zo da wasu ƙananan kaya ko da wasu kaya marasa kyau ba, za a zo da shiga na musulunci cikakke. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. Na gama bayanin kyamala insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka